Assalamu alaikum, sunana Abdulwahid Marwana, wanda aka fi sani da AA Wahid. Ana zaune ne a mahaifata Katsina. Abdulwahid, ya aka yi kana Katsina ka ji labarin Engausa? Yadda aka yi na ji labarin Engausa, na ga tallar Engausa ne a Afirka TV3. Naga abubuwan da ke kunshi a cikin raina wanda na daɗe ina so in neme su in iya su kuma na yi karatu a kansu. Sune waɗannan abubuwan? Su ne kamar solar, CCTV camera, intercom, networking, access control, sai electronic fence. To kuma da ka zo Engausa ya kuka ƙare? Da na zo Engausa naga abubuwa waɗanda sun burge na gaskiya, kamar an shiga raina ga yanayin da naga abubuwa, misali ta yanayin tarbata da yanayin aji, yanayin koyawa, komai nasa gaskiya ya burge ni sosai. To wannan burge ka dai ya ƙara kuma ƙimar Engausa idan ka kenan da kuma san karatu? Gaskiya ya ƙara samun karatu, shi ya sa ma a kullum ma nake so kasance a Engausa ko da ba karatu na zo yi ba, in zauna dai saboda kyawun mu'amala wadda ke ciki. To kuma banda abubuwan da ka tarar cewa kayan aiki da saurin sun burge ka, me ya ƙara sa ka saurin koyan abubuwan da ka zo ka tarar ana koyarwa duk da baka taɓa yin su ba da? Abin da ya sa na ji haka, saurin koyo na shiga ne, misali ranar da na fara zuwa aka ce za a koya min CCTV camera. A lokacin kamun na shiga kilas ban san menene CCTV camera ba, ban sanya take ba, amma da na shiga kamun lokacin da zan fito na san CCTV camera na sanya take, don saboda yanayin koyawa an iya koyawa ga yanda mutum zai fahimta ya gane. Kuma wannan koyarwar da ake da Hausa yana taimakawa ko kuma inda da Turanci ne za ku ganewa? Gaskiya da Turanci ne gaskiya ba zan gane ba a lokacin, saboda ban iya yaren ba kuma ba yare na bane ba, kuma ban yi shi ba a lokaci da dama a ce wanda zan iya shi. Na fi iya Hausa cikin ta na tashi, shi yasa da aka koya man da Hausa, don saboda koda da Turanci ne ake koya man abubuwan da ake koyawa a Engausa, dole in na tambaya zan ci a yi man dalla dalla na gane. To a lokacin da za a koya man dalla dalla din ne ake man kamar ne tambaya, a haka ake koya man. Ga bayani idan aka yi ma za ka gane, sai dai cikon bayani kamar misali a ce za ka haɗa hura ba nono, to shi ne an ma practical shi ne za ka fahimta daidai. Idan an ma theory ɗin za ka gane, za ka ce ka gane eh, amma in aka yi ma practical kuma za ka ji kamar ka shekara da ya abu. Kamar da ba kuma ka gane ba. Alhamdulillah. To kuma a cikin abubuwan da ka koya, da akwai wani abu da kake ka iya ko kakani na shiga site? Ko kuma komai dama a nan ka koya? Ina iya abu na shiga sayar ta gaskiya, kamar ina wayarin haka na gida. To kuma a wayarin akwai abubuwa da dama wanda sun kunshi abubuwan da nake so na koya a Engausa, kamar CCTV camera, electronic fence wire, networking, duk abubuwan da na koya a ciki sun yi daidai da abin da nake so na iya, kuma ana yin su a gida. Misali idan na je aiki ana yi min magana su ana cewa na iya yin ci a'a, kuma ni ina da gurin in iya ɗin. Amma da na zo Engausa din na fahimce su daman already na iya wayarin haka na gida. Sai ka ga duk abubuwan da ake tambayar ka a site ga su an haɗa su wurin kitab, kawai koya za ka yi ka koma ka ƙara haɓaka kasuwancinka. To da ka koma wannan ya taimaka wajen haɓaka kasuwancinka a Katsina? Gaskiya ya taimaka sosai gaskiya, don na ji daɗi gaskiya, don da na koma gida da in na ji gida zan yi aiki wayar ne kawai nake yi, amma yanzu ina aika da dama a ciki wanda na fannin gida ne. Idan na anshi kwangila gida zan ci ga abubuwa da dama idan kana so. Misali in ma baka gane ba zan ma bayani ta yadda zaka fahimci abu ya ji, zaka ji ya shiga ranka har mutum ya ji yana so. Har mutum ya mai magana CCTV camera ba, eh, zan sa mishi wannan alfanan sa CCTV sai ya haɗa gaba ɗaya. Don mutum za ka iya cewa za ka yi mai wayarin, za ka cewa to ga gida har gida sai dai akwai wannan ta wajen wuta, za ka cewa amma
akwai imbata wadda kajin da take a sama san imbata misali idan lokacin sanyi ne zan ce ma to a sama imbata saboda kaga in zafi ya shigo kaga rashin wuta ga wannan misali ga fridge ɗinka kana son kankara ko ka sha ruwa mai sanyi ko kai wannan zan sama san imbata da kudayen san solar din wanda zaka ce a zo a hada maka to wannan ya ƙara faɗaɗa maka komar ka ta kasuwanci ya ƙara faɗaɗa min kuma hada gami da yanda ake koya min a Engausa ta yanda zan fahimci abu a haka shi ma mutum idan naje zan sa mai san abu in ce zan mai bayani dan lalle ta yanda zai fahimci abu an koya ma iya yin bayanin ma shi kai an koya min ta yanda zan yi bayani gaskiya to alhamdulillah to kuma ya batun yawan ma'aikata da ka zo ka duka koyi ƙarin wannan sana'o'i ka karo daukan ma'aikata da ka koma gida gaskiya eh na kara daukan ma'aikata sosai gaskiya masha Allah to illa kai kadai kake aiki da ni kadai ne ko mu biyu ko mu uku amma yanzu muna da yawa gaskiya muna iya kai mutum 15 zuwa 20 15 zuwa 20 a sat ina ni kadai eh wahid to ubangiji Allah ya kara albarka to kuma banda kaman mutane 15 zuwa 20 da ka samu aiki yanzu aka tsina akwai wata hanya da kake bi wajen koyar da su don ya zamanto su ma sun kware wataƙila ba ma sai sun zo nan Engausar ba a iya site ma za su iya a iya site ma zan iya wannan din su saboda yanayin da aka koya min nima a wannan matakin ne zan dora masu na koya masu ta yanda za su gane wato kana koyarwa ba mugunta ba rufe-rufe ai in da ka tarar anan ana koyarwa ba ai in ma ka koya wajen mugunta wannan da kai ne da anan Engausa an koya min da mugunta nima ba zan iya ba balle in ce zan koya ma wani a mugunta amma shi ta yanda zan fahimta in ma ban gane ba in yi tambaya in ma ban gane ba na yi tambaya sai an man ta yanda zan gane din shi yasa ni ma na dauki wannan matakin da aka koya mani solar CCTV har computer networking ware mako biyar kacal cikin harkokin ku na yau da kullun ku samu nagartaccen horo da kwarewa a saukake a fannin fasahohin zamani dan dogaro da kai mai sajewa da ci gaban duniya duk a cibiyar Engausa Global Tech Hub kwarai kuwa muna gabatar da sababbin ajujuwa na ilimin manhajojin computer da wayoyin hannu ga kuma sabon ajin satellite TV electrical wiring da photo irin su na farko a yankunan dukkan koyarwa kuma cikin madarar Hausa babu bukatar wata shaidar makarantar boko sam dan haka dama ce ga dukkan matasa maza da mata har da yan rukunin yara manyan gobe sauran tsare-tsaren cibiyar Engausa Global Tech Hub suna nan kamar yadda aka saba wanda za ku iya kallo a tashar mu ta YouTube mai suna Engausa Hub TV sai ku yi register daga yanzu ku kammala kwarewa a makonni biyar rak a sabbin darussan da muka fara akwai zabin ajujuwan safa da yamma a kullun har Asabar da Lahadi muna nan a babbar harabar mu dake Technology Incubation Center a titin guda Abdullahi kusa da Marhaba Cinema Farm Center Kano ko a ofishin Chosen One Global Technologies Limited daf da ofishin Kedko unguwar Rijiyar Zaki a garin Kano kuna iya yin rijista ta shafin mu na yanar gizo www.engausahub.com domin ƙarin bayani kira lamba 0703 382 6443